Shin ka san me fassara mafarki da mahaifi yake nufi? A wannan bidiyo za mu yi bayani ne akan fassara mafarki da mahaifi, ko in ce uba wanda ya haife ka, ko kuma a kakanninka, wato wanda ya haifi babanka ko wanda ya haifi baban babanka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da zuwa wannan channel ɗin namu mai suna MRS Channel. A wannan bidiyo za mu yi bayani ne dalla-dalla akan menene fassara mafarki da mahaifi yake nufi. Sannan in mutum ya farki da mahaifi, menene kowane alƙawari ne, alkhairi ne ko kuma sharri ne a tattare da fassara mafarki da mahaifi. Abu na farko dai da fassara mafarki da mahaifi yake nufi shine, idan ka ga mahaifinka a cikin mafarki, in dai kana da wani ɗan uwa wanda bai gida, wato ya yi tafiya, to wannan kama ana maka bishara ne ko ana nuna maka cewa wannan ɗan uwan naka ya kusa dawowa, da haka sai ka fara shirya walima domin tarban dawowansa. Sannan idan ka ga mahaifinka a mafarki yana yin gini ko kuma yana gina gini haka, to wannan yana nuna cewa akwai wani aikin alkhairi wanda mahaifinka yake yi, wanda kuma ana maka bishara da cewa tabbas kai zaka karasa wannan aiki na alkhairi. Sannan fa yana iya zama gargadi, wato kawai ana maka gargadi ne akan wani, in dai kana aikata wani abu mara kyau, to a nuna na cewa wannan ana maka gargadi ne akan ga asalin abin da ya kamata ka yi, ka je ka yi abin da mahaifinka ya kasance a kai kuma ya ɗori a kai. Kuma zai yiwuwa fassara mafarki da mahaifi yana gini, yana nuni ne da cewa akwai wani abu wanda kake so ka aikata mai kyau, kuma wannan abun da kake so ka aikata mai kyau, to za ka kai ga cin nasara a kansa. Sannan idan kai mafarkin ka shiga ɗakin da mahaifinka yake kwana ko kuma gidan da mahaifinka yake a mafarki, to wani yana nuna cewa za ka ziyarci wani waje ne mai matuƙar daraja a wajenka, ko kuma mai matuƙar girma. Misali a ce za ka ziyarci Makka, ko za ka ziyarci Karbala, ko wani abu mai kama da haka. Sannan abu na hudu da fassara mafarki da mahaifi yake nufi, idan a cikin mafarki ka ga mahaifinka yana miƙa maka ruwa ka sha, to nan ma albishiri na cewa Allah subhanahu wataala zai arzuta ka da ‘ya'ya maza masu ɗimbin yawa. Wato ‘ya'ya maza da kake bukata, Allah subhanahu wataala ana maka albishiri da cewa Allah subhanahu wataala zai arzuta ka da wannan ‘ya'yaye maza da kake bukata. Sannan idan kai mafarki da mahaifinka ba yana baka ba wai ruwa ba, a drink haka, wato lemu, ba lemu wanda lemu matsatsi nake nufi, yana baka drinks, asir, to alamu ne na cewa Allah subhanahu wataala zai arzuta ka da arziki mai yawa, wato Allah zai baka arziki mai yawa, ko kuma a ɗabi'unka za su zo su gyaru, za ka zama mai ɗabi'u masu kyawawan ɗabi'u, wanda za ka zama tamkar wani role model, ko kuma abinda mutane za su gani su kwafa. Kamar yadda Imam Ali alaihi salatu wassalam yake cewa, mayul walidai min akrama tuba, wato yin ko kyautata ma iyaye, nuna ƙauna da soyayya ga iyaye shine mafi kyawun ɗabi'a. Abu na gaba kuma da yake nunawa tattare da mafarki da mahaifi, idan ka ga mahaifinka a kofan gidanka a tsaye, to wannan yana nuna cewa mahaifinka yana maka addu'a ne, yana sa maka albarka da sauransu. Wannan fa ba yana nufin cewa sai mutum mahaifinsa ya rasu ne in yi wannan mafarkin sannan fassarar mafarki yake zama haka. Ko da mahaifinka ya kasance yana rai da duniya, yana nan a duniya, ko kuma bayan wafatinsa, to wannan mafarkan kad ya kuna haka zai zama, zai iya yiwuwa ya zama dukansu yana nufi a wa'innan fassarorin ne. Ahmad Salisu Shamardali. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.